Tafiyar ka da gaske babu tsoro, sai tsantsar adalci da kara. Taken takun ka cinye taro, ka zama hasken wata da zara. Duk gidan da ka doso sai na ga yayo haske. Tafiyar ka na taso zanabi ba wani sake. Abba gida gida ga Auwal Adam, ka gyara gida gida ga Auwal Adam. Mawaƙin ka mayaƙi na saka silken yaƙi. Abba kai na bi babu inda zan je, ɗamara ba zan ji tsoro ba. Tafiyar ka nake ba za na tsare ba. Na gaida maza uba gwanin aiki, gwamna na jihar Kanan mu hamshaki yayi. Ka gyara gari shukar mu ga taki, gaskiya ka rike ta zama cikar mulki. To je ka abin ka babu mai maka waigi, ba mai maka zargi ko kuma har gagi. Abba ka gyara gida gida ba sharri, al'ummar mu Kanawa kai wa roƙon alkhairi. Na Alhaji Sani Musa Danja, uban gidana kai kan zama hujja. Ka ja mu muje farin wata Danja, duk inda ka zo sai zara ta haske. Special advisor to the governor on youth and sports development. Gare na kaki ka zama hasken kowa, gida sai Abba, mai haske ga fitila ta kana. gida sai Abba, Gaji mara fari Abba kai ke lulluɓa kowa, gida sai Abba. kuma tsanin mijin zaki ya doso. Abba gida Abba, Zan gaida farin gwamna na taso. Abba gida